Shekara 17. Ina? Ke ana nuna miki gabas kina zuwa gabas kina zuwa yamma. Me kika gani? Dan kwalla ne fa. Dan kwalla ko? No ta kasa ce. Wannan na Germany ne. Madalla. Na Germany ne. To tsohon dan kwalla ne. Na buga mai Isra'ila kwallo. Na ci 17. Germany kwallo. Na ci 43. Na buga ma Qatar. Na buga La Liga. Wannan ne ma ɗayan ake cewa? Ka buga Premier League. Yawa! Na buga Premier. Kuma ka buga ma Nigeria. Madalla. Na zo da ci champion a rafin guza. Kogo. Ka ci La Liga a unguwar Dosa. Madalla. Ka ci Premier kuma a unguwar Shanu. Wayo Allah. Yawwa. In ba faɗan sirri na. Yawwa. To bai Allah tsohon mai kuɗi ne. Kama shine dan Magazu. Madalla. Manajan ka kuma shine Abdul Babulayi. Wayo Allah. To bai Allah. Tsohon mai kuɗi ne ba na so kowa ya sani. Nike sa wa'annan kayan. Ba saje yake. Yana ba saje ne. Ya za yi? Kina so na? A gaskiya ba zan iya auren tsoho ba wannan. Waye tsoho? Ke an ce miki fa yaro ne shekarar shi dudu ya wuce 17. A hakan wannan tsohon za kira da matashi. Mai Allah. Ko gudu zami daga nan zuwa kaciya. Zai iya cin kwallo. Madalla. A kwarai kwa. Mutum a hakan. Ke lafiyayye ke na ai. Dan kwallo ai lafiyayye ne ga kuɗi. Zo mana. Na biki ne. Ina zuwa. To, a da lafiya. Yawwa. Ka an san min lambar ta. Yawwa. Zo mu je mana. Yawwa. Kin san me yasa na ce mu zo nan? Munafiki ne. Dan Allah. Munafiki ne. Kai. Ina saboda ya gani mai kuɗi ne. Shi yasa ba so gana kusantar mata. Ai ko ni ma na ga yanayin shi. Madalla. Kin ga farin gidan can? Wancan dai? Wancan dai da nake hango. Madalla. Ai ni na gina. Dan Allah. Allah ha nake bada. Ha nake bada. To yanzu ya. Kina so na? Ni gaskiya ba na so na aure tsoho. Tsoho? Amma ko da yake aka ce tsoho da kuɗi matashi. Ni na rike duniya aka shata. Karshen tsufa. Da ni aka shata duniya. Za ki sha jiki ki tsaya. No zan baki mu kwana. No za ka bani mu kwana ashe dan iska ne.